Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Ya sarki kauye Allah na ƙara tsayan ba zan gaza ba, yau zan wake gwarzon nan da bai kama da rago ba. Sayyidina Ali mai sadar dole a cikin ba, inda har ka saba wa annoba zai barka kai yi motsi ba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Ya halkai salati ga yayan alin da shi ka aika, jarumin da ya tarwatsa dauloli duka masu shirga, ya zaga ta ko ina shi ne nan da du ya kakkafa ka sa Ali saban da su aka yanka masu zaman ba. Maza uban sadaukai ya Fadima umma ban waka ban saki ba, domin duka beken da na yi ke na yi ban sani ba. Aiki ne ake nai bana'i har nan wanzu ba su gani ba, gulmar su ba zai hana umma na yo bege ban saki ba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Assalamu alaikum warzo na badar ya jarumi mayaki, sayyidina Ali zakin Allah ya jarumin mayaki. Ka ci badar ka ci kaibar daga sun doso ka saci barki, ya asadillah mu je ko da ka nake ni fa ban gaza ba. Maza uban sadaukai so ga wanda zai kisa Allah ya ji daɗi Ali ya haidar, in ba shi ba zo ka furta shin wane ne ya buɗe kofar. Shi Mahmudu ya ba ta kofar nan mai suna Zulfikar, in ba kai ba haidara buɗe kai bar ba da halitta ba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Shi ya ɗage kofar da mutum da yawa sun kasa ɗaga ta, shi ne nan ya yake ta, in ba shi ba zai iya cire ta. Duk wanda ya zo gaban ka haidar shi ne ya tafka wauta, take wuyanka take kan arne ko motsi ba zai iya ba. Maza uban sadaukai mai yakar mutum da aljanni tamkar kafa ban jiya ba, in ka ji ana ta kayya haidar bai zo gurin ba. In ka shigo da su da matan su ba a bambance su ba, domin sun ga gwarzon da kai tsaye ba zai bar su yi motsi ba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Ga namijin da baya gudu amma fa gudunsa shi ake yi, maza a gaban maza in su gan shi ba firgici suke yi. Ya babban kwamandan Rasulu ta ko na Ali kayi, jarumta ilimi na sababa dukan ya dauke ka ba. Maza uban sadaukai shine babul ilimin Mahmudu kudin kuɗe kyamare, kuma shine sirikin annabi da rabbi yayi wa aure. Batun nasaba kusa suke da mata baya bare, aikin yau da kullum suna tare da na bukaci babba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Gashi kan ne gashi sahabi gashi siriki babba, gashi akwai da ma'aiki na ba nan na matsaya ba. Gashi jarumi fitacce mai tinkarar abokan gaba, sarki ne uban sadaukai angon zara uba san shi ba. Maza uban sadaukai ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi. Ya sadillahi Allah ya kana rasulallah, mai tumbin ilimi Imam Aliyu angon batula. Ka ci gaba ka ci baya da ku ne aka gane Allah, ya mai ilimin da ya kura Jibrila ka ji ba. Maza uban sadaukai Maza uban sadaukai ka ci badar ka ci kaibar ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba. Maimakon kunti maulahu na kewa ku zo da batu, wanda Rasulu ya tsayar in muka bi shi kwarai fa za mu yantu. Zakin zakuna ja ragama a gurin dukan halittu, in ka yarda da shugaba ne to ka bi shi ba. Maza uban sadaukai ba wanda da ya zo gaban
wai wa rabbi ya kira ne da imamu bin ba ku faɗa ba, wai wa shugaba ya zo da shirin bala ba shi ba, wai wa shugaba ya ce mu bi me yasa ba mu bi shi ba, rabbi ka min shaida na bi wasiyar da ba da wasa ba, almaza uban sadaukai, almaza uban sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba, wai wa kansa ya ɗauki rawanin Mamudu ba Ali ba, wai waye wasiyi kanan Mamudu dan ba Ali ba, waɗa ya lullube ne ran hijira in ba Ali ba, waye baiwa amana ya raba musu ba Ali ba, almaza uban sadaukai. Shiga da kyau kanan Mamudu sa'a dai uban du mutum, yanka wanda ka so ka kashe kai ne dai uban du alam, wane ne ya zo gaban ka baka take shi ba ya haidar, faɗin sunan ka shi ke sa namiji ya kwan cikin fargaba, almaza uban sadaukai, almaza uban sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba, dan Abdu Gudi ya sha azabar da bai tunani ba, shi alzanta shine kadai jarumi ba a yi tamkarsa ba, bai san da na da zarra ta gora za wuce nasu ba, ya bi ta kan sheke ya bin lauyan bai kare kallarsa ba, almaza uwan sadaukai. Haka kai abadar ya shake wani ba gaggawarsa ba, wani ya gudu ya bi shi har tsaunin bai bar shi ya gudu ba, gaba da gaba gwarzo a karfi ban ji tamkar ka ba, da an cire ta kowa ba yake kai ne nan gaba, almaza uwan sadaukai, almaza uwan sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba, kayya ba gaba da gaba da bayan ma ba sa iya ba, shi a zubin sa haidara bai san me ake nufi da wargi ba, zulfi kar ta yanka mutum da aljan in ta sauka yanko ba, sai dai batun wani dan kai baka yi sa ka kara motsi ba, almaza uban sadaukai. Salisu matsala ta Ali ga yan al'alin nan, wa alai har sabati dakarun da kenan, irin sa Abubakar Umar Usman Alhamza kenan, da sauran du sabati du an sa su ban cire ba, almaza uban sadaukai, almaza uban sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba, almaza uban sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba, almaza uban sadaukai, ka ci badar ka ci gaibar, ba wanda da ya zo gaban ka baka take shi ka wuce ba.